Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu. A yau za mu kawo muku sabon littafi mai taken Gudu a Jeji, wacce Zara Abdul ta rubuta, wato Mumin Ahlan. Ku dai ku danna mana subscribing, kana ku danna liking domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Gudu a Jeji, babi na 1. Gudu suke yi ba ji ba gani a wani tangaryerin jeji. Wani saurayi da budurwa da ka gansu ka san gudun ceton rai suke, duk da sun galabaita matuƙa. Barin ma budurwan, janta kawai saurayin ke yi domin ya riƙe hannunta. Suna cikin gudun ne yarinyar ta yi tuntuɓe da wani dutse, nan ta faɗi ƙasa, kanta ya bugu. Tsantsan wahala, kasa kuka ta yi, sai numfashin da ke fita sama-sama, bakinta fari sol, alamun wahala. Da sauri cikin tashin hankali marar misaltuwa ya hau jijjiga ta yana kiran sunanta. Safrina, Safrina, Safrina. Da ƙyar ta iya buɗe ido da baki tana magana, numfashinta kamar zai ɗauke. Ta ce, yaya Khalifa, ba za mu tsira ba a wannan jejin. Wannan gudun har yaushe zai ƙare? Yau kwanan mu 14 muna gudu, amma ba su daina bin mu ba. Mu tsaya kawai ka ba su takardun nan mu huta da azaban wannan jeji. Idan kuma ba haka ba, za mu yi mutuwar da babu gata a cikin jejin nan. Ta saki wata wahalalliyar kuka mai ban tausayi. Cikin kuka take cewa, ba zan taɓa yafe maka ba, Baba Dauda. Allah ya isa, Allah ya isa jinin Abbana da Mumina. Baka kashe su a banza ba, sannan wannan wahalar gudu a jejin da ka saka ni shi kadai ya ishe ka azaba. Wallahi ko da na mutu a jejin nan zaka ga inda ƙarshen ka zai yi muni. Wai dan kasa ƙarasawa ta yi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Tausayinta ne sosai ya cika zuciyar Khalifa. Ya ce, ya isa ka Safrina, ki tashi mu bar wajen nan. Sannan ke a tunaninki idan na basu wannan takardun za su bar mu haka ne? Wallahi kashe mu za su yi, domin Dauda ba zai bari mu rayu ba, ko dan kar mu tona masa asiri. Wanda mu ci gaba da gudun ceton ranmu. Idan Allah ya sa za mu rayu, to ba Dauda ba ko namomin jeji babu abin da suka isa su mana. Ya Khalifa, zan sha ruwa, ba zan iya tafiya ba. Shiru yayi yana nazari, juyawa ya kalli gabas, kudu, arewa, yamma. Babu abin da yake gani banda wasu bishiyoyi, wasu masu duhun gaske. Yace, Safrina, babu ruwa a nan, mu ƙara gaba ko za mu samu. Shiru ta masa, kuma bata tashi ba. Ba za ki iya tafiya ba da gaske? Ta gyaɗa masa kai alamun durƙusawa ya ce, hau mu tafi. Ba musu ta hau bayansa, ya ci gaba da gudu, yana yi yana juya baya. Bari mu waiwaya tushen labarin. Wace ce Safrina? Wane ne Khalifa? Safrina 'yar gidan wani shahararren attajiri ne. Mai kuɗi ne mahaifinta, Alhaji Muhammad Bello Badamasi. Ya shahara, mutum ne mai kuɗin gaske. Ya mallaki abubuwa da dama a rayuwa. Asalinsa ɗan Jalingo ne. Su 5 ne wajen mahaifinsu, amma cikin 5 ɗin nan shi kaɗai ya rage. Mahaifinsa mutum ne mai rufin asiri. Kasancewar Muhammad ne kawai ya rage masa, ya yi matuƙar ƙoƙari akan karatunsa, kama daga abin da ya yi primary school, secondary school, har ya kai matakin university. Mahaifinsa bai taɓa gajiya da shi ba. Mahaifinsa yana da ƙani wanda uwarsu ba ɗaya ba. Yana da yaro ɗaya, shi ma mai suna Dauda. Tun suna yara ya tsani Muhammad, saboda ko a makaranta ya fi shi ilimi, sannan ya fi shi jama'a, sannan kowane abun alkhairi ne sai dai Muhammad ya samu, amma ban da shi, saboda mugayen halayyansa. Kwata-kwata baya abota da mutanen kirki. Tun yana primary school ya ce shi ba zai sake zuwa makaranta ba. Shi kuɗi yake so. Yana so ya zama shahararren mai kuɗi, yana so ya zama mai iko da ƙarfin mulki, sannan kuma mai faɗa a ji. Lokacin da Muhammad ya tafi yin digiri ɗinsa a Kaduna, ya haɗu da wani mutum wanda taimakon mutumin ya yi daga hannun 'yan fashi. Mutumin ya ji daɗin hakan ne ya sa ya kira Mahmud ya tambaye sa waye shi. Mahmud ya ba sa labarinsa a takaice da abin da ya kawo sa Kaduna. Mutumin da shike babban mutum ne, Alhaji Murtala Bala. Lokaci ɗaya ji ya aminta da Muhammad, don haka ya biya masa kuɗi zai koma Amurka ya yi digiri ɗinsa a can, har ma da masters. Ko da Muhammad ya gaya mahaifansa fatan alkhairi suka masa, Dauda tsantsan baƙin ciki, mutuwa ne kawai bai yi ba. Shekaran Muhammad 10 a Amurka kafin ya dawo. Ya mallaki kuɗi, kasancewar Alhaji Murtala Bala yana da jama'a, kuma shi duk da yana da kuɗi amma bai da ɗa ko ya, kuma an ce matsalan daga wajensu yake, shi yasa ya haƙura ya fawwala wa Allah. Gashi dai ba da ɗa sai a zadaddan kuɗi.
Allah kenan, idan ya hana ka wannan ni'imar sai ya baka wata. Ko lokacin da Muhammad zai dawo, yana da manya-manyan shops na gwalagwalai har 4 a Amurka wanda yake mallakin sa ne. Halak malak ya dawo ya tar da mummunan labari na mutuwar iyayensa wanda aka rasa me ya kashe su. Dauda kuwa yanzu ya zama tantirin mai safarar miyagun kwayoyi. Ko da ya ga Muhammad yanda ya dawo har kuka yayi. Muhammad ya yi kukan mutuwar iyayensa a lokaci daya. A lokacin da ya zama mutum zai taimake su lokacin suka bar sa. Takardar wasiya ya ci karo da shi wanda mahaifinsa wai ya bar masa, inji Dauda. Assalamu alaikum ya kai ɗana, lokacin da wannan sako ya iso gare ka ni kuma na koma ga mahaliccina. Ga Dauda, ka ɗauki ɗan uwanka ka riƙe sa, ka yi masa duk wani abin da za ka min. Sako daga mahaifinka Bello Badamasi. Abin da ya ɗaure Muhammad kai shine ya aka yi mahaifinsa ya san zai mutu, tunda babu wanda ya san ranar mutuwarsa, kuma har da innansa. Da ya ga bayi da wannan amsoshin ne ya sanya wa zuciyarsa salama. Ya tattara kayansa ya ɗauki Dauda suka bar garin. Jalingo ya koma Kaduna, gidan Alhaji Murtala Bala. Lokacin ne ya fara wani tangareren gidansa a garin Abuja. A garin fa gida ne da ya amsa sunan shi gida, unguwa ne sai wani da wani, amma gidan Muhammad karshe ne fat biyu ya gina, nashi da na Dauda daya, domin lokacin ya fara maganar aure da wata yarinya suka haɗu mai suna Khadija, kyakkyawa ce ajin karshe. Ko da ya kai Dauda domin su gaisa, jiya a duniya Muhammad ya tare masa iskar numfashi, domin Khadija bata dace da Muhammad ba, da shi ta dace, domin irin matan da yake so kenan. Ana saura wata ɗaya bikin Muhammad da Khadija. Tsakar dare Muhammad na kwance, joyarsa na ringin, yana dubawa ya ga babana Murtala. Da sauri ya ɗauka, nishi kawai yake ji na tashi. Cikin tashin hankali ya tashi, amma bai ga Dauda ba. Fat ɗin Alhaji Murtala ya shiga, ya gansa kwance cikin jini, ko ina na jikinsa ya gan wuƙa ne kawai an faffarke cikinsa, hanji duk yayi waje. Da sauri ya karasa yana jijjiga sai yana kuka sosai. Sai ga folis sun iso. Alhaji Murtala yana so ya yi magana amma ya kasa. Kawai ya ɗauki wasu takardu ya damƙa wa Muhammad a hannu. Da ƙyar magana suke fitowa ce, ban da yara, ban da mata. Kai ne ɗana, wannan takardun dukiya na mallaka maka duk, na mallaka maka su. Halak malak, ka taimaki addini Muhammad. Banda kuka babu abin da Muhammad ke yi. Ya ce, baba waye ya maka haka? Yana so ya faɗi amma jini kawai yake zuba a bakinsa. Daga nan ya fara kalmar shahada. A hannun Muhammad ya cika. Muhammad rabin hauka ne kawai bai yi ba, sannan tun da aka yi mutuwar bai ga idon Dauda ba, har aka yi addu'ar uku. Gashi duk wani bincike an yi amma an kasa samun wani information. Haka aka haƙura, domin dai wanda ya mutu ya mutu. Bai ƙara ganin Dauda ba sai ranar da aka yi addu'ar 7 tukunna ya shigo gidan. Muhammad na tashi ya wanke sa da mari, nan ya sa kuka ya